naira na tashi da 50k number 1 zai fara ina da number to ya kai ne yawwa mai caji ya kai ne ka gane ni ko yawwa to lasisi ne kanin Zara ba yawwa to ni ne kazin ne na ci kawai tana magana da yara za ta aiki wani yaro yanzu ya karɓo wata waya daga suna ta ɗan daddarewa sai na ce bari rage raɗaɗi kawai ɗan zo ka gane ɗan karɓan mata kawai rage mata wahala kai ma rage maka ka gane ramu ai so zan zo kawai ka gane ka ɗauko waya yanzu dai in je in samu kai mata ka kawo kawai rage maka mana ka gane to in ta zo ka gane irin na yi ne kawai fi sabilillahi ka gane saboda me kaga irin ka zai gane abin ai so yanzu abin da za a yi bari nawa ne kudin cajin okay 50 to da Allah ba canji ka gane bari dan kewayo kawai to sai ka ce kawai na karban mata ka gane kila ba za mu haɗu ba amma zan kai mata yawwa bismillahir rahmanir rahim mu kore aljanu mun hada kanmu a zariya yanzu mun zama tsintsiya zita movement muke ta yi safe da rana kana taimaka mana sosai ba kana abubuwa wani irin sosai din nan wannan Allah wai Zara za ka bar mata da yanzu Lasisi wallahi ya mu Lasisi wallahi yanzu ne ya sa yanzu ne ya sa ce da kyauta su ga Allah yau kuma Lasisi ne zai san mu aikin Allah ya ce kana hade fara ba to Allah wurin jadi agodi ba dai nace ga an so mu waya ba kuna ce a bani waya ba yanzu ne yake gaya mu ya za a shi ba ba mu Lasisi ya ba Lasisi waya a'a ba za mu yi haka da shi ai ni na ce mishi in ba ki ya zo ya kasa ba kuma ai ban taba aiko mishi Lasisi ya san mu waya mu je gurin shi gaskiya ba wai na waya da ban gane me nake ci wai ka ba mu Lasisi waya Lasisi yanzu ya zo ya sa ni na taba aiko maka Lasisi ya zo waya ne ya san yau aikin Allah yake so shi yasa ya zo aikin Allah ko daga nan ba ka gane kai ka san cewa halin Lasisi ba wanda bai san Lasisi a wannan garin ba sai ka dauka waya na ka bashi ya ce mun ne zaki jan abokin gamu da zaki gaskiya ba ka kyauta ba ba to caja na fa cajin ko ka hada mai da cajin ba cajin nan gaskiya ba kamar gaskiya ba ka kyauta ba shi yazo an san mun caji da kuka ba mu kowa caji mun kawo ma waya yanzu to ina ma zan je caja ba muka kawo ma fa da waya fa amma wai kana ba mu waya caja kawai ka je ka ba su lasti kuma na san za su je su shanye mata waya ne to ina muka yi yanzu da gida ko ya tanki da an yi sa'a na kwantar da naira na tashi da 50k number 1 zai fara wai to ni yanzu ina za mu fara da a'a ne haka ne tun kan kusan lokuna kuke ta ɗagan murya kina ya mace haba da Allah da Annabi mutumin ka ne fa me yayi kuma wai yanzu waya na sa dan uwan shi je ya an so ma a gurin caji shine fa ya riga shi zuwa ya an inna lillahi wa inna yanzu ba ma sai ina yabi ba kina nufin kun kai caji ya zagaya ya karba ya karba wai me ke damun Lasisi ne me ke damun shi ne a wannan ne kai kaɗai da mai yake jin magana kai za ka dinga bai fada yanzu ina yake mu ba mu san da yake ba bai wuci yana gida to ai daga gida muke ya kamata da to sai da in ya bi wani hanya mu koma gidan mu koma can dan haba da Allah dan Annabi shi ya cika abu wallahi mu ji da Allah Mr. Last Chin nake nawa daɗewa yake bismillahir rahmanir rahim mu kore aljanu mun haɗa kanmu a zariya yanzu mun zama haba anti Zara ni ba samun a hanya Lasisi wa ba a wani duba makanni haka ake yi dubawan me yanzu dai yayin da ba za su duba makanni ba ka ji maganar muna hanya ne yanzu na gan suke faɗa mun wai ka je ka kai caji ka karɓar mata caji haka ne ba za ka yi magana ba haka ne ya malam haka ne to me yasa ta kai caji ka je ka amso mata akan me wai ka ce ina wayan yake ina ka kai shi ya malam ji ne fa tana gaya mu waje wai za ta aiki yara su karɓo mata sai ni kuma na ce to bari in rage masa raɗaɗi sai na je na karɓo ni ban to kawai in kawo mata sai yanzu ba wannan ba ina wayar take yanzu ina wayar take ina waya ta
na dawowa ne kawai sai na ga wani gaɗi na wai za su je su abin nan da ake haka TikTok ne ko? to sai na ce to ya ce amma zai kawo min da waya na su TikTok Yanzu wayan dai ta tsaya. su ne A musulunci babu inda aka ce wani ya taƙin wani. Wannan cin haƙƙi ne faɗa mai fa da cin amana. Ya za a yi kan tana yayarka ta kai cajin waya ka bi ka zagaya ka karɓa. Akan me a wani dalili? Wani hujja ne ya baka wannan abin? Gaskiya dai baka kyauta ba. Yawwa baka kyauta ba. Yanzu abin da nake so shine ka je ka anso mata wayanta duk inda yake ka dawo mata da shi. Gaskiya. malam dole ma ya dawo min da wayan Ka je ka anso mata wayanta gaskiya. a malam ba damuwa Dan Allah dan Annabi kai hakuri. sai dai amma fa ta zo ta karɓo wayan nan a hannunka fa wallahi kawai Shikenan ba wani abu yanzu ka je ka karɓo din ni ka kawo min ni waya yanzu ba sai inda in zan bata. dosa sai an kawo min Ki hakuri yanzu. Ki hakuri yanzu ke ma. Tunda dai kin kawo wannan abu gayi nan an gama yanzu. Zai je an so miki wayan ki dan Allah ki hakuri yanzu. Yanzu kai ka je ka an so mata wayan ki. cewa yi ba wani dubawa ba me dan an dan taba wayan ki kawai an dan ji a dan abin nan dubawa ko Yanzu zaka sani kyale shi, kyale gobe shi. zaka zo ka ce in san maka 500 Kyale shi, zaka sha kyale aiki shi, wallahi kyale ba shi. zan bada Da shi ki hakuri. ba zan bada Zai kawo min wayan. malam ba wani roko Zai kawo min har gida ni na sani zan kawo miki. ku banna da shi ba komai Ya hakuri. ina nan ina Awa. jiran shi Mutane kawai ba su san zaman lafiya su kullum bala'i. Ba da Allah dan Annabi Lasisi ya addaba anguwan nan ya dame mu kawai. Assalamu alaikum. wa alaikum salam Malama Zara. A bace da zaki fito mu da ruwan sanyi. Irin wahalan da na sha. ya dawo ne Ai sai da na bi shi. Na sha wahala da kyar na karɓo. na ga waya Ita ce dai ko? ita ce nan Saboda na san Lasisi tsab zai iya zuwa a canza miki saboda dan waya. rainin wa Wallahi tsab zai har je. yanzu ya bar cin abin hannu na wallahi mala ya daina cin abin hannu na A daina fushi. ko biyar dina ba zai sake gani ba A dinga hakuri da Allah. Malam ba Kaninki ne, komai, kaninki ne, malam ba a dinga lallaba shi. Ba komai. Irin waɗannan mutanen ba wai suna so bane a dinga walakanta su ko wani abu kin gane? A dinga nuna musu sun yi ba daidai ba amma kuma a dinga janyo su a to cikin ana malam nuna ana su. yi din ba sa gani ba sa appreciating ba san me ke damun su Dan Allah a dai dinga hakuri da Allah. ba sa appreciating ba san me ke damun su A dinga hakuri. ku yanzu da kuke malaman mu gaba daya, Kware ko kuwa, ba, kware sai kuwa. kun dinga daurawa akan namu maybe namu baya isa To shikenan to ba ni wani yana abu. isa ba za a ci ai yanzu lasisi da dogon hannu ba Gaskiya a wani rana sai an guntula hannu ko ni da kai na san kai gaskiya to ayi hakuri da yanzu Zara ayi Ba hakuri a komai, koma malam. gida. Malam, Da Allah na a gode. koma gida yawa. Yawwa, na gode. A gaida mun da su mama. Yawwa, a gaida Yawwa, iyali. da Allah a faɗa a dinga jan mai kunni sosai. Ba komai, Yawwa to na nagode fa. Na gode, Yawwa malam, nagode yawwa. sosai Yawwa, yawwa. a gaida gida. To amin. Yawwa.